wallahi wannan shawarar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba al'umma cewa za ka yi aure ka auri mace mai imani za ta dini, wannan ba karamin al'amari bane. Sai ka shiga wahala ko ka shiga tsanani ko ka rasa sannan za ka gane kuranka, ko ka fara tara yaya ko an fara tsufa wallahi muka dauki mai addini ba za ka dandana kuɗaka. Nan kaga yadda farkon yadda Saudiya ta fara aka fara aiki ne. Nan kaga gonaki ne na dabino yadda suke a wajen Madina, mafi yada duk gonaki ne. Abin da ya fara shigowa keke, ka gani daga ba sai helicopter ya fara soka ga can, ga mota can ta fara zuwa a hankali kaga otibis a ta can. Harin karami ne. Ba za a hau keke ba ko? Wai suna annabi ne ga suka ce ba za a hau keke ba. Masu ma ba su hawan keke, sun ce ai sura ce ta Allahu ko ta Muhammadu. Yau min haja'ir, wannan ja'irin kenan. Ka gani nan kuma kaga Saqifatu Bani Sa'ida ne nan inda aka ma sai da Abubakar bai'a. Kaga ga yadda sura ta take nan, dama kamar rumfa ce ake yin ta a kofar gida wanda kuma ake haduwa ake yin hira. To nan ne aka ma sai da Abubakar bai'a ga wannan rijiyar tasu ta gurin. Nan kuma ga yadda aka fara ginin yadda makabartan baki a take. Kaga da yadda ake gina kabari, wannan shine ake kira wannan akwai lahad, akwai shakku, akwai lahad. Kaga wannan lahad ne. Lahad shine wanda za a har yanzu haka suke ko sai an shiga ciki sai a tura yawa sai a kankare. In aka saka mutum haka a ciki sai kuma a rufe shi, a sa kankare a rufe. Wanda ma suke sa rami. Ka san da saboda kuraye kuma ma suna shiga ai suna kuma ga kasarsu tana ruftawa, to shi yasa sai suke yin sa a haka. Wannan mai dutse biyu da gani. Mace ce mai ɗaya namiji ne. Ok, in an sa dutse biyu mace ce, wani sa dutse ɗaya yana nufin namiji. Ok, haka suke sa alamar. Haka ne, ko can kaje inda mai biyu mace ne, haka zan ɗaya biyu ne. Biyu ne. Wannan kuma ɗaya ne namiji. Namiji ne. Kaga ma wai yadda suke sa alama a kan kabarin. Idan kaga an sa mutum dutse alama biyu, ɗaya wajen kafa ɗaya wajen kai, to kabari na mace ne. Kuma kaga an sa alama ɗaya kawai, ka san kowa wajen sallah wajen tsayawa liman akan bambanta inda za a tsaya wajen mace. Ga kuma yadda ake ɗauko gawa can, kaga mu muna yi mai guri hudu ne ko can baya da gaba, amma kuma za a ga mutane da akan kafaɗan da ake ɗorawa. Wannan yana ne yadda yake. Ga kuma yadda ake shigar da sauwar da yana su wannan wanda cikin kabari ne fadi ba komai. Kaga yadda ake sauke mu. Ga yadda ake sauke nan, ga yadda kabarin yake, za a yi rami ne mai zurfi, wataƙila ma sai an sa tsani za a iya shigo da mutum. In aka yi rami mai zurfi sai a kuma kankare bangon gabas, sai zama an saka mutum fuskarsa tana kallon gabas, bayansa yana kallon yamma ko alkibla za mu ce, ko alkibla, sannan kuma nan yana kallon arewa, nan yana kallon kudu yadda mu muke yi. To ga yadda kuma ake sauke mutum nan, amma sai an sa tsani idan gurin yayi rami da yawa, sai an sa tsani. Sannan nan kuma gashi kuma yadda ake saukowa, sai a tura mutum a hankali har sai ya shige cikin wancan ramin. To bayan ya shige cikin ramin kuma an tabbata an tura shi, to sai a kawo kuma tubala, ga tubalan nan a kan tudu, su za a kawo tubala, sai a sa tubalan sai a toshe gurin. Sannan kuma daga nan sai a kwaba ƙasa, in an kwaba ƙasa kuma aka abin nan, sai kuma a yi wa mutum addu'a, shikenan sai a watsi. To kaga kuma daga nan kaga yadda kaburburan suke, sai a zo sama a nan shine ɗakin annabi sallallahu alaihi wasallam, ko mu ce ɗakin na Aisha, yadda surar ɗakin take, ba wai yadda aka suranta shi. Muka dubi wannan na farkon nan zaka duba, wannan shine kamar yadda cikin ɗakin na Aisha yake. Kaga cikin ɗakin ga ɗan abubuwan su da suke sawa nan na gado da sauran abubuwa haka. Sannan nan kuma kaga ga yadda ɗakin nan ya ɗan canza, ga yadda ɗakin yake a nan ma, ga yadda ɗakin yake a nan. To ga kuma lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara jinya, ga inda aka sa masa gado nan a cikin wato ɗakin. Nan kuma lokacin da ya wafati ne, sai aka yi masa jana'iza, ga inda aka yi masa wanka, ga kuma inda aka sa masa likafani, ga kuma inda aka yi ramin, ta nan bangaren aka yi ramin, ga inda aka saka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sura din.
yau nan kuma gashi nan bayan an binne shi sai zama na Aisha a nan bangaren manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita kuma a nan take kwanciya kaga tana nan shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan da aka binne su guda uku kuma gashi nan zamu ga aka tashi yadda aka binne su manzo Allah shine a can gaba kaga yayi gaba wajen ƙasa kuma wajen kirjinsa sai aka binne sayyidina Abubakar shi kuma nan ƙasa wajen kirjinsa sai aka binne sayyidina Umar to sai zama daga nan na Aisha sai aka raba ɗakin nata ya zama biyu tunda kaga da mijinta ne kadai a ciki to yanzu da suka zama ga babanta ga mijinta ga kuma sayyidina Umar to sai aka yi katanga ko aka sa shinge ko aka rufe aka raba tsakanin wato ɗakin da kuma inda take sai zama yanzu nan wajen shigowa din daban nan kuma ita kuma ɗakinta daban ga misalin garinta nan da 'yan wato yadda katifinta suke a lokacin yawwa nan lokacin da aka yi abin ɗin ne ko aka yi